Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka da wannan lokaci da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. A gurguje wannan bidiyo zan nuna mana da zamu samu naira 1000 ne a kyauta ba tare da ka sa kuɗin ka ba. Wannan platform ne legit kuma garanti ne. Wannan yana yi sosai ga wanda yake da bukata. Zai iya saka kuɗin shi ya samu kuɗi da wannan platform, domin kuɗi yake sakawa a cikin wannan platform ya samu kuɗi. Minimum deposit a cikin shi naira 5000 ne, minimum withdrawal naira 2000 ne. Sannan idan ka saka naira 5000 kowace safiya zaka samu naira 200 ne. Idan ka saka kuma naira 9000 shine a plan na biyu, wanda zaka samu naira 900 da naira 60 a kowace safiya tsawon kwana 30, inda zai baka naira 28,000 da naira 800. wannan garanti ne, don haka yana da kyau kowa ya je ya hanzarta ya shiga. Gaskiya wannan garanti ne. Wannan platform ne, yana da kyau kai tunani akan shi. Wannan platform ne masu riba, wanda da waya ai asara cikin wannan platform. Kar ku manta Share Energy tun kwanan baya mun ka kawo shi da kusan ma wata 3 yanzu da ɗan kwanaki haka, amma yanzu har yanzu yana aiki. To wannan da kake gani kamar Share Energy ne. Wannan garanti gaskiya yana da kyau, duk wanda ke da buƙatar hakan platform ya shi. Wannan garanti ne. Idan kuma kana da buƙatar ƙarin bayani akan sa ka iya yin magana, amma wannan garanti gaskiya yana yi sosai. To babu damar da yanzu babu damar da zan yi wani dogon bayani akan shi, sai dai in ma takaitaccen bayani akan yadda zaka samu naira 1000 ta farko. Yadda zaka yi, idan ka je a description za a ji maka link, sai ka je ka yi register. Ka danna wajen register zaka ga inda zaka saka number wayar ka, sai ka sa password, kai confirm wannan password a nan ƙasa. Za ka ga inda aka rubuta get OTP, sai ka danna. Idan ka turo maka wannan OTP a line naka, sai ka dauke shi ka saka a gefe wajen saka OTP. Bayan ka saka wannan OTP sai ka danna register, take zai ma registration successfully. Daga nan sai ce ka je ka dauka application, ka je ka yi login. To ka yi download na application din kuma ka yi dawo a back, za ka ga wajen login, sai ka danna login. Bayan ka danna login zai kawo ka wannan fuska. To bayan ya kawo ka wannan fuska, abin da za ka danna shi ne ka zo inda aka rubuta ga plan kana gani. To wannan plan shine na kyauta gashi. Okay, so bari mu ga plan na kyauta din. Yawa sai plan din guda. Okay, ni yanzu wannan account da nake a ciki, wannan account ne na register na save referral haka. Za ka iya save referral, amma kaga ba za su baka komai ba gaskiya. To wannan account ne da na yi register da shi ma na abin nan, domin na dauki dogon bidiyon, na ga bidiyon ya tsaye ne da dalilin da yasa nake to bari in dan yi wannan gajeren, saboda zai fi sauƙin kalla ga jama'a. Yawa, to bayan anan zaka ga gefe zaka ga zero. Wannan kaga ga farashin shi naira 9000 ko, to wannan zaka ga shi naira 5000. to zaka ga shi anan gefe wannan farashin shi zaka ga 00, to shi zaka zaba. Bayan ka zaba sai ka sai wannan package. So bayan ka sai package din zaka ga yana ma successfully ka riga ka sai package. To daga nan za ka ga yana tattara maka kuɗi. Gashi nan kana gani, misali ni idan ka lura za ka ga gashi nan ya nuna alamar receipt. To za ka ga yana tattara maka kuɗi haka. To lokaci bayan lokaci yana tattara maka yan canji, kamar da kake gani yanzu ma gashi tattara min naira 12. Idan ka lura za ka gashi nan sun ce ma total gaba ɗaya abin da zai zo maka a rana gashi nan naira 1000 ne, kuma ita ce yawa gashi nan tsari na free. Yawa gashi nan kana gani, wannan shine tsarin. Yawa, to sai ka danna receipt kawai kai tsaye. Yawa kana danna receipt za ka ga kuɗin ya abin nan ya successfully. Yawa gashi nan. To shine tsarin nasu. To sai tsari na saka kuɗi, ka je ka saka kuɗin ka naira 9,000 ne minimum deposit, naira 5000 ne, amma gaskiya sakawa wanda zaka samu riba sosai naira 9,000 ne. Minimum deposit 5000 ne, amma naira 9,000 shine wanda ya fi riba. To wannan naira 9,000 din shi ma zaka saka naira 8,000 ne da 600 idan har ka sai wannan package na naira 1000. To idan ka sai wannan package na naira 1000, idan ka jira kuɗin ya sauka, kaga wannan package na kyauta, idan ka jira kuɗin ya sauka naira 1000 ka kai receiving gaba daya, za ka kuɗin ka zai baka naira 1000 balance ɗinka. To sai ka je ka saka 8,600 normal, sai ka sai package naira 9,000. kai tsaye za ka ga yana tara maka wannan kuɗin. Sannan yana kai 2000 za ka iya withdraw. Da ya kai 2000 za ka iya withdraw normal, kuma wannan garanti ne, confirm ne, yana fita lafiya. Kuma normal wannan garanti gaskiya platform yana yi. Ga wanda ke da bukata zai iya ji ya yi shi. Wannan gaskiya babu shakka yana yi sosai. Kuma duka nan ya kamata ce in ja birki a wannan bidiyo, duba da yanayi. Ma haɗu lokaci na gaba. Idan kana da buƙatar wannan, ga wajen reward kana gani gashi nan redeem reward, ga wajen invite friends, ga kuma idan kana gani ba wata wahala. Yawa kai tsaye wannan garanti ne gaskiya. Allah ya sa mu dace, ma da lokaci na gaba. Idan kana da tambaya kai comment, zan baka amsa bi iznillah.